بسم الله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم girma gwamna tare da mukarrabanka muna muku maraba da zuwa. To duk abin da ya faru kamar yadda ka faɗa dama a bata a saba a shirya wannan is normal a rayuwa. Sociologists suna cewa conflict is part and parcel of every relationship. So mu kamar makaranta sociology mun san is normal a samu sabani a shirya, a samu sabani a shirya. To amma akwai wani abu guda ɗaya da muke roƙon mai girma gwamna, muke masa nasiha, muke ƙara roƙonsa don Allah ka sake duba wannan lamari. Shine filin idin nan, muna roƙonka don Allah ka sake duba wannan lamari. Yawwa, saboda duk wani mai sauraron Malam Idris, duk wani almajirinsa, duk wani mai gaskanta ko kuma mai san wa'azinsa, ba abin da ya bata masa rai kamar wannan zancen filin idin nan. Wallahi, saboda haka muna roƙonka don Allah don girman Allah ka ji tsoron Allah ka sake duba wannan lamarin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Ya na shi barau kasar haka yake dama. Ni ma da almajirin sa ne kafin kauce. Ina kauce ba zan iya nasa ba. Shi da nuna ya da Buhari ma. To mun gode, haka muke so ya kasance an fito a fili a magana. To abin da muke a gwamnatance ba ma irin cin mutunci. Wannan bisa shawarwari da aka bayar gwamnati babba ce, domin giwa ce. Wannan filin wasu ne kuma na gwamnati ne. Wasu kima da girma da kuma ganin ya kamata, kuma da yadda mu'amala ya fito da kuma yadda magana ya fito, insha Allah matsayina da dan uwa kuma wanda wannan abu ya tafi na ba, insha Allah kowa ya shi za mu dawo da filin. Mu ba ma wayancan mu ba su hakuri, mu ba su wuri. Amma ku san cewa wani duba na kuma ku shiga. Allah kara maka lafiya. In kana da rijista duka wannan ba wanda ya sai da ita ba. Shine ake kira integrity na land registration. Shi shehu ya sani. Insha Allah wallahi ba zai gagara ba, ko shi saboda kansa ma za a yi ba. Allah ya saka. Allah ya saka. Mun gode da halicci. Wani lokacin ma da kun mun magana na bayar aiki. Ba wani abu ne mai wahala ba. Muna ba da wayan da turawa ma Chinese ma kamurai su zo su karbi bidiyo saboda to na gode insha Allah.